Assalamu alaikum baba Maikano Jallo. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka. Baba kai ne alifai tijani zance shehu ya kitade Allah baba. As early as 8th century, Islam was introduced into West Africa by Arab merchants who traveled through the Trans-Saharan salt and gold trade routes. Many Muslim scholars accompanied these Arabs in propagating Islam around West Africa, taking their Muslim belief to places such as Benin, Togo, Guinea-Bissau, and present-day Ghana. Islam made its entry into the northern territories of modern Ghana around 15th century. Some Islamic scholars believe that the spread of Islam in Ghana was through da'wah workers. From 1956 to 1979, covering a period of 23 years, a renowned da'wah activist who played a prominent role in the spread of Islam and tariqah to Tijaniya in Ghana and beyond is Sheikh Abdulahi Maikano. During his 23-year-long evangelism, he traveled all corners, including the northern part of the country, calling people to Islam and Tijaniya. After becoming the heir to the throne of his father, Khalifa Sheikh Ahmed Abul Fayed Maikano continued the legacy his father left behind. On April 12, 2018, the Tijaniya Muslim Council of Ghana, led by its president, Khalifa Sheikh Ahmed Abul Fayed, embarked on an annual evangelical tour to the northern and upper east regions of Ghana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar al-azim. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da saki kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Idan za ku tuna shekaru baya da ya wuce, shekara biyu kenan, idan Allah ya kai wannan lokaci na wato yawace-yawace na Khalifat al-Akbar wanda yake shugaban tariqar Tijaniya na wannan kasa ta Mugana, idan ya move motarsa zai yawo, mu ma wannan kiriyo namu na Tijaniya awa sai mu biye masa, muna dauka ababen da yake yawon yi wato na yada addini da tariqar Tijaniya a cikin wannan kasa Ghana. Wato ina nufi da yawace-yawacen da yake yi a arewacin wannan kasa da upper east region da baki daya, wato northern region sanan da upper east region ga baki daya. Alhamdulillah, shekara ya kawo mu Khalifat al-Akbar ya fita daga gida tun daga ranar Alhamis kenan, wato 12 ga wannan wata 12 of April kenan. Khalifat al-Akbar ya bar gida ya je garin Kumbungu, aka je Tamale, aka zo zuwa Safulgu, Diyari, Samuni da Farigu ga baki da aka yi maulidi. To alhamdulillah rabbil alamin, a yau mun zo mun join Khalifa, wato mun zo mun samu shakuwa da Khalifa a cikin babban birnin jihar Upper East Region. A hali yanzu a ina muke, muna kan hanya kenan, mun fuskanci dai daga cikin kauyukan nan da ke karkashin wannan region, wato Upper East Region, Bolgatanga, gari da ake cema Akumdu, wato garin Farfarawa ne kamar da kuka san wannan rijin. Mafi yawanci masu zama cikin wannan rijin wayannan kabila ne. Daga nan za mu je a Bongo, daga nan za mu je Bongo, sannan mu komo cikin garin Balgatanga a yi maulidi kamar yadda kuka sani. Bayan maulidi kuma mun kuma fuskanci Sandima, duka na cikin wannan rijin. Daga wurin nan kuma za mu kuma fuskanci garin Bako, insha Allah. Daga Bako za mu kuma yi wasu kwanuka a yi maulidayya. Kuma kamar yadda kuka sani, ba tafiyan da za mu yi Allah bai ciyar da
wato khalifat al-akbar da manufansa ba manufansa ne duka duka ya yada addinin musulunci sanan tarika tijaniya aikin nan da mahaifinsa ya bar mai ba bar masa gona ba ba bar masa wani rufan kasuwa ba abinda aka bar musa kenan wato ya yada addinin musulunci kuma mun san kowace shekara idan muka fito babu komawa gida sai mun samu koda ma mutun daya ne balle ma yana fin dayan wanda zai karbi addinin musulunci masu karban tarika tijaniya dai ba a iyaka to aikin sha madar tijani kenan aikin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo yayi kenan wato kiran al'umma zuwa ga addinin musulunci alhamdulillah lovely viewers we welcome you to this program tijaniya hour as you already know last year we embark on this tour with the president Sheikh Khalifa Ahmed Abul Fayed to the northern and upper east region alhamdulillah this year 2018 we are embarking on yet another tour with the president of Tijaniya Muslim Council of Ghana, Sheikh Ahmed Abul Fayed. Currently, we are on the way going to a village called Akumdo, all in the Upper East region. From Akumdo here, we go to Bongo. After Bongo, we proceed to Sandima. Then we go to Boko Township. Inshallah, we will spend some days in Boko. As the schedule has been given to us that we will spend some days in Boko with the president of Tijaniya Muslim Council of Ghana, and his aim of embarking this tour is to spread the word of Islam and tariqa to Tijaniya. As you saw last year in our program, we went with him and many people have accepted his message of Islam and they have accepted Islam and tariqa to Tijaniya. Inshallah, we promise you that inshallah, as it is being done every year, this year too, we will do all we can to bring you this annual evangelical tour embarked on by His Eminence Sheikh Khalifa Ahmed Abul Fayed radiallahu ta'ala anhu. From Upper East region, we will take the eastern part of Northern region, which will cover Nampanduri, Nasoni, Bintiri, Cherponi, to Tamalugu, Piyugu, and then we will come back to the regional capital of the Northern region, which is Tamale, where we will end the eastern part of the northern region. Then we face the western part, which will cover Yendi, San, Zabzugu, Tatale, and other towns in the western part of the northern region. Inshallah, we promise you that we will get interacted with the people of this area so that we know the contribution Sheikh Abdulahi Ahmed Maikano has offered to the Islam and Tariqa Tijaniya of the Northern and Upper East region. Kumbungu was the first point of call where he interacted with the people and chief Kumbuna Idrisu. Khalifa prayed for the people for abundant rainfall to aid them in their farming activities. From Kumbungu, Sheikh Abul Fayed continued the journey to Tamale, Savulgu, Diari, Parugu, and Samuni. In Upper East region, he visited places like Bongo, Akumdo, Sandima, Bolgatanga, Binduri, and Boku. I do wonder. Alifa zoya imuna. Adua ana ya karba adua. Girenga yara nda imzusu na rika na lurika. Ba ya inkaruz. Jira yenda suka aka jina bongo bongo loko chinda. Before kazuna aha yanga ba ifuta. To mungu re Allah. Tamu na suka kuma kuma zuka kaga muna adua. Bumunga izo ifi bwaga. Sergi. Allah kaya ka sarauta. Allah kaya ka. Amin. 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 Alifa Rasulullah. Amin. Amin. Ah, vamos, vamos lá,
la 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 tequila be la وهداية عنك بغير تفلسف At Sandima, in the Bursa North District of the Upper East Region, the district chief imam, Sheikh Kamal Din Sedi, and his people were grateful to Allah for making them witness the arrival of Khalifa to their town. They seek for prayer from Khalifa for Islam to triumph in the area. They testified the good work of Sheikh Abdulahi Maikano. Alhamdulillah masu kallon mu har yau kuna tare da mu a cikin wannan shiri a ina muke kawo muku wato yawace ta addinin musulunci wanda batu yake ce ma evangelical tour wuna wannan shekara ta 2018 tare da shugaban tarikat tijaniya na wannan kasa wato president of tijaniya muslim council of ghana khalifa sheikh ahmed abul faidi a zuwa kasan wato a tudu wato arewa sa'annan garin upper east region wato jihar sama maso gabas upper east region kenan a hali yanzu muna cikin garin upper east region a ina muke anan muna cikin garin sandama wannan gari sandama yana daga cikin bursa north district kenan wato muna tare da manyan mutane kamar da babuwar gari kuma muna tattauna da su mu ji abin da suke ciki mun shigo wannan gari muna tambayar su dangane da addinin musulunci da tarikat tijaniya da irin gudunmuwa da kokari da Sheikh Abdulahi Maikano yayi ma wannan gari na dangane da wurin addinin musulunci sannan da ci gaban tarikat tijaniya Mala salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko zaka gwada mana sunanka sannan matsayinka cikin garin kai ne wa? Ata ne sunana Malam Muktar Said Alkali. Ya ne ada makadami garin nan. Sanduma. Adam na kai ne makadami wannan gari na Sanduma. To alhamdulillah ya halabarin tarikan tijaniya yake a cikin wannan gari na Sanduma. To lamarin tarikan tijaniya lamarin koda ma shehunmu Ibrahim yana cewa masha ayati ne kuma sha Ankara ba a masa kowa ba ko da yace kowa musulmi ne amma wanda duka ka ganda ma sai ka zo ciki idan ka ganda ma kuma sai ka zo babu laifi amma mutane kadan na ba mu yau ba dai amma alhamdulillah da mun garin yanzu nan ne muka shigo tarika cikin kasan nan an amana tarbawa
ana tarba ya an kai tarika ya shigo cikin garin ga wani malami ne koko wani iri wani wuri kuka jeje kuka samu har tarika ya shigo cikin garin to gaskiya da albarkam baba ne muka samu tarika ya shigo nan Sheikh Abdulahi Maikano da me kuma muna cin ai kowane dalili kamin dai mu je kansa albarkashi ta rubo laga kuma ne don me shi ne malamin mu yake shi a wurin sa lokacin maulidin sa daga wurin ne muka wuce fara ya zama ne kowane shekara muna zuwa fara muna maulidi to sai ka ce muna mu ne muke zaka mata mu samu sarkin faila kasan mu da kuma wanda yake muridi kuma a cikin kasan sai muka saya adadin wurannan mutane ya zama muna kai kawo kullu har muka zo kai yau to kai magana shop na Maikano shine wanda ya bar kuka samu lamarin tarika tijani a garin wani aiki shi guda kenan da ka sani wannan kuma ka sani game da shop na Maikano wani karama shi da ka sani ko wani kokari ko wani irin abin madala da ka san a rayuwar shop na Maikano kasar gana su samu ta wasitan shi to wanda lamarin shi ma Sheikh Abdulahi Maikano mashehun mu an za a yi batun sa abu na ka san da shi ma na san dai gari ma iya waye abinda muka gani da abinda muka ji ba kaban bane sai dai mu abinda muka ji muka gani ma kurum mu bar wanda muka ji domin Sheikh Abdulahi Maikano tare mu da shi daga Bolga muka tashi muka zo faga mun zo faga aka kai mu inda rasunan shi wanda inda ruwan nasu yake aka ce kada na cikin ruwan aka ce wani wai mu sai kaji a ba kadan sa na mai da kai don kada ya sak mai shi yana gan dole ya fito ji malam Maikano Allahu rabbi da muka je muna sai babban maki wurin ba karin da yaran sa sun fito suna tarwe mu kan hanya to abinda kowanne ka wallahi sai mu musamman malam bawan Allah ne ka gani ku na bi ai mu da saboda bin mu da shi mun ta zauna Bolga ruwan sama zai muna gadama ya kai ma ruwan kai bawa ne ma bawa bawa bai korin dan wansa bawa dan shi mu riga ka muna hankuri mu kare sannan ka zo haka aka yi amma mun ga gama maulidin wato kowa ya gida in ban wanda ya wasa azar ba sai ya bidi domin yanzu ruwan ma ya sai ya roke shi ne hankuri hankuri ruwan ya kare gaskiya wurin suka jojira sun tsira wurin suka saura ruwan ya adar ya buga su wurin karama zo Allah ko ta malamin mun gode kwarai mukaddam Allah saka da alheri Allah biya Allah ya mai mana ya kai mu sabon shekara alhamdulillah masu kallon mu ku saurare mukaddamin wannan gari na Sandima kun ji ya fadi ya ce Sheikh Abdulahi Maikano shi ya kawo tarika tijaniya wannan gari to malam assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi malam sunanka sunana alkali Abubakar Kunate okay alkali what's your position in this town well, I am a teacher in Sanema Senior High and also the secretary to the Muslim community. Alhamdulillah. I know definitely you are a Tijanian. Okay. What do you know about Tijania in Sanema? Well, what I know about it is that Tijania talks about how one has to get closer to the Holy Prophet Muhammad because the love of the Holy Prophet is the love of Allah. And once you love the Holy Prophet, certainly you love Allah. And I want to believe Tijania mostly talks about the love one must have for the Holy Prophet. Once you have love the Holy Prophet, certainly you have love for Allah. That is the little I know about Tijania. I hope you've heard about Sheikh Abdulahi Maikano. Yes, I did. Alhamdulillah. What is his contribution to the towards upliftment of Tijania and Islam in Sandima? Well, I heard of Sheikh Jallo when I was a student at Boku Secondary School. What he used to come when he used to visit Boku Boku town to perform several wonders in town. Because I remember sometime we were under his maulid, we were there and rain wanted to come. He said, "Oh, Allah, your servants are out to worship you. So let this rain stop so that we can have this worship." And actually the rain stopped. So we're able to perform this maulid in Boko and ended successfully. So his contribution towards Islam is not just in doubt at all. Apart from that, what physical contribution has Sheikh Abdulahi Maikano made in the upliftment of Tijania and Islam? Well, when you look at Islam, the growth of Islam depends on knowledge. So the knowledge he has given to people, they are uncountable. Because if you want to look at those who learn under his hand, or those who also learn under people who have learned under him, they are uncountable. So that is what he has done
to bring the image of Islam to where it is now. So his contribution is unlimited. Apart from Sheikh Abdulahi Maikano, has any malam or any scholar visited you people in the Upper East region to spread the word of Allah and Tijaniya? No. Apart from the students of Sheikh Abdulahi Maikano, no one has ever visited you here to spread the word of God. Certainly. What is your suggestion? What should be done to uplift Islam and Tijaniya in the Upper East region? For Islam or Tijaniya to progress, the youth must take the issue of seeking knowledge more seriously. Because when you don't know your religion very well, it gives people the chance to be able to confuse you so that you wouldn't be able to practice your religion. So before the religion will be able to grow, at least the idea of seeking for knowledge should be something that should be paramount. I think when we are able to do that, I think Islam will move forward. Thanks for your time. Thank you, and God bless you. Alhamdulillah, maskolo mu ko sauri wannan bawon Allah kuma shi ma mun ga da shi ai magana a cikin turanci. To abinda muka tambaye shi ne cewa me yasa ne game da lamarin tarikat Tijaniya? Yace tarikat Tijaniya ba komai bane illa nuna soyayya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda batun salati dake cikin azkare na wuridin mu na lazimi da wazifa duka da halala duka baki daya. Yace ba komai bane illa nuna soyayya ga maiki sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu tambaye shi ya ji labarin Sheikh Abdulahi Maikano, shi ce kwarai kuwa ya ji labarin Sheikh Abdulahi Maikano a Bolga, sai ce to bayan ji labarin Sheikh Abdulahi Maikano da yayi wani irin abu ya san Sheikh Abdulahi Maikano ya yi taimaka ma addinin musulunci da tarikat Tijaniya a wannan karkara na Sandima, to ya nuna mana yayi magana karama, yace sun taba suna wurin taro daga Bolga, hadari ya taso kamar yadda kuka ji mukaddam ya bada wannan tarihi nan. To bayan wani ne na tambaye shi, yace kuma bayan Sheikh Abdulahi Maikano wani malami kuma daban yana fitowa ta karkaran mu nan Kurmi yazo nan Tudu, ina ba ruwa, ba light, ba abincin ci na kwarai, ba asibiti, ba anya, ba networking phone ma, nace wani yana fitowa yazo ya kira zuwa ga addini kamar yadda Khalifatul Akbar da Sheikh Abdulahi Maikano ke yi. She ya ce mu no, ya ma ce no, kan ji Bature ya ce maka no, sam kenan. Kun ji su ma suna tabbatarwa, mun iske su a cikin karkaran su ne muke tambayar su da bakin su ke fadi, kuma ba wanda zaka samu ka tambaye shi ya fadi wani abu daban fi a kuma bayan wanda dan wani shefa da har yau muna tare da daya daga cikin wanda kuma za mu tattauna da su. Malam assalamu alaikum. Assalam. Malam sunanka sannan inda ka fito da kuma aikin da kake? Na Ismail Adni, driver ne, na fito Sandima Suwaran sa. Garin da kenan su wanda? To alhamdulillah, da farko muna son mu tambaye ka me ka sani game da lamarin tarikan Tijaniya da addinin musulunci a cikin wannan gari Sandima? Abin da na san da game da batun tarikan Tijaniya, tarikan Tijaniya ne ya zama ni wannan ka kama ina kusan da ka da zuwa Allah, sai ka samu imani cikin ibadanka. To tarikat Tijaniya wannan kasan mu gana mu ta karkaran mu Musa Sheikh Abdulahi Maikano yayi yaki, ya tashi yayi wahala, yayi yawo kayuka, ya wasa addinin musulunci. Sheikh Abdulahi Maikano, wani irin taimako ya taimaka ma tarikat Tijaniya ku nan, ko kuwa a'a bai taba muku komai ba? Abin mamakin da muka taba gani ya taba zuwa faga, ya zo bude masallaci, da ya zo bude masallacin nan aka ce a ko kadodi, sai ya je wurin rafin na kadodi, da ya je wurin kadodin nan sai masu turo na suka ce ya kawo kaza, sannan kadodin nan su fito, sai ce bai da kaza ya sa bacin ruwa na yi addu'a, sai kadodin suka fito. Da suka fito sai kuma cire wuce a bakin hacin su, ya kuma cire wani abu ya ba su, ya ce ga hacin su, sai tafiya su da zai wuce ya sa ya gidan sarkin faka, sai sarki ya ce ya zama musulmi, sai ce wani suna yake so, sai ce Sulemana, sai ce to ya ba su Sulemana. Daga faga cikin Upper East region kake? Daga Upper East region kake na Vurungu, sai ka yaka. Allah, bayan wannan abin yau ga Halifa ya zo a cikin garin ku, shi ma yana yawo spread addinin musulunci, bayan Sheikh Abdulahi Maikano ya zo ya yi nan abin karama, wani aiki kuma Halifa kuma ya muku ko ga ya taimaka ma Tijaniyan ku na cikin garin Sandiman? Halifa ya wanda ya ce yi ba bai sa batun kudi gaba ba, sai dai a gane Allah, gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ba kudi kuke ba Halifa? Kudi muke ba su ba. Ba ku ba shi komai? Amma ba su komai. Yana yi ne saboda Allah, saboda haka. Saboda Allah da Annabi. Allahu akbar. Masu kallo mu kun saurari wannan dan wa namu kuma shi ma maganar da yayi muna kara ga mu kun ji fa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yace wai daga faga Malam Maikano ya ji labarin an ce akwai kadori a cikin ruwa, Malam Maikano ce zai je kallon kadodin. Yana kaiwa bakin ruwan, kadodin kuwa na da al'adan da ake yi su fito cikin ruwan. Malam Maikano bai yi al'adan, Malam Maikano ba masafi ba ne, Malam Maikano ba mai shirka ba ne, bai yi wannan abin ba kada. Kuma na gafara, dabba, dabba, dabbawo
ya fito cikin ruwa ya zo ya sallama mu Sheikh Abdulahi Maikano inna ga kai da kake mutum mai hankali Allah ya baka hankali Allah ya bambanta tsakanin kai da dabba duk Allah duk annabi idan shi kai mutum da Allah ya maka kyautar hankali ka kasa daukan hankalinka ka gode ma Allah cewa Allah ya maka kyautar wani bawan Allah wanda Allah ya sa ya fika ka sani ya fika nan duniya ya fika har la'ira sai ba ku da abin da za ku shire attack masoyan shi sai dai zaki shi shire mishi kage ina bambancin kai da dabba she kuma da gafara she nan ga a ce dabba ma ya fika don saboda dabba shi ya fito karkashin ruwa ya zo ya yi mallam Maikano mubaya'a wato ya mika mallam Maikano wuya to alhamdulillah mun gode ma Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala sunanki da garin da kika fito da matsayin da kike da shi eh sunana Zainabu na fito Sanduma gari Sandumanga ma ke kina tarika ku eh kina tarikan ti eh na tarikan Tijaniya dai ka fara tarikan Tijaniya kamar shekara nawa ke ah kamar shekara uku ke ga Allah eh ma wani ne ci gaba kika samu cikin tarikan Tijaniya dai ina da kwanciyar hankali da biyan bukata ina ce yau yaya zan yi sai Allah ya dauko min dalili shi hankali na ya kwanta don wani lokaci dai ina cikin matsala raina na baji to amma da na shiga tarika alhamdulillah ma Sheikh Abdulahi Maikano takarkaran mukurmi yazo yayi aiki matajiya da tarika Tijaniya yazo nan ga tudu ya kai garin wanga gari Sandama to shine mu ma muka yi roƙon Allah taimako addu'an da yake mana muna amfani da shi mu ma muna so ya zo garin ga yayi mana addu'a mutane su ganshi don mallam Maikano da kanshi ciyayya yayi yaci sannan abin ya zamna haka da muke zuwa ana yace mu na ba mu damu ba mu muka sa abin da muke samu ciki shi yasa mu ma muka yi roƙo Allah har hankalin shi komo gare mu yau gan da yazo garin ga alhamdulillah kowa ya gani muka je fare kamun mu ganshi she mu yi zufa amma yau ga shi sun sinte shi sun same shi sauci don shi Allah ya ja zamanin shi gaba ma mu ma Allah ya sa mu bi shi amin ma bayan zuwa shi gaba yazo ga kuma bayan shi wani malami ko yana zuwa gari ga kuyurin taruwa kai zo muku batun tarikan Tijaniya da addinin musulunci wata ba ta bayi muna ba ma ko ta kika ce eh ba ta bayi muna ba ma karshe wannan magana zaki mu mutane masu kallon ki na dangane da malamin tarikan Tijaniya da malamin Sheikh Abdulahi Maikano da Halifa to ina gaisuwa dai zan yi musu mun yi farin ciki kware da zuwan su su dukan da suka zo na Allah ya sa ni fa yawo maulidin she koma gida lafiya shekara mai zuwa waraka muna nan da yawanci rai yazo muna garin ga ya kwana ya muna maulidi mu samu mutane su karu ga muna samu mutane masu karuwa suna cewa ashe haka bi yake basu sani bane dan shi yazo garin ga ya kwana mun samu mutane mu karu mutum kana yin abun ne shi bai ga abin da kake yin ba she ce kana aikin banza ne yon ga sun gani ya musu dadi sun da suka ce muna rawa ga su mu da su ke rawa Allahu akbar don shi Allah ya taimaka mun gode kware Allah saka da alheri Allah ya biya ji mana assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatu to edika ube budin na wacire babia ufi ah bacho medin din Muhammad ana me free bacho sa bato sa ai wayo fa awa e bulusa region ma bato an bato wi kremo na na se wayo tuba ma ya tuba o ma wo kremo fa ni o mi kremo ba ma ya tuba e de na wo kremo suma ai ya ofia o be joining kremo suma kremo suma na me join ya no asɛ me hu sɛ de o mo so ya o mo dia na ai me fe pa ai me am sɛ anya me kwan na na o mo afi o mo fa no nta ai me de na ma wuro mu wo mi nyɛ kremo ni no en ko fubi be kai sansan bebe e fan kremo so ho me muka sai kremo fon pa so mi yo mu pentokan na ta ta na o muka fo e kika sai na wajun yau de wuji tum sai am pa kremo fo o mu pen ni pa na o mu pentokan o mu pe ya kai kai de e mu e bi muka sa mu ba wushu a nya sa na ntie ntako wo bebe a ntako de awo bebe a ba me shu a nya sa na tie awo me mi shu de o mu ya na nya ntako na wo kremo so mu ayaya ne bibi ana abam ana baje de basi bia no yakopon de ba sana baye na nyese omu na pentakwa ntako de wo babia nti ayem de se omu de na ayem de na mawuro nti na mede me ho ahyem nti wo kondo se uba upese ube ye kremo ninu
kwai hono ko e banisina nguji nke musu mu etu ana kura meni mpenfu ana tenasi sometimes me got now omo na menye mentube ba me tena omo me hwede omo ye no ana me busa busa omo nsam bebre ana omo su kire me ana me ba sande ma fuka firi wonu mo ba sande ma na me ba le mam ni ho ana malam bi na di me ba ho onu su di sule onu oye ejuma wa ye ho odotrata wa ye ho ana onu odi me ba sa malam ni ho ana oba tuba mi nke musum no egumu akodo uba kre musum na enne enyina ye baako na nso uba kre musum a ye wo ahmadia ye wo tijania ye wo alisuna ene wo shia ube ji kre musum no sa kuoku no ude ho akodo bima na ude waji kre musum ko kre musum na na mede mede musum me aha ti wanje tijania no abi na musum na musum un be kre musum na ude ni sai na me din de tama mi ye kanmini na e frem me boni ya dasi wala salam alaykum wa alaykum salam usun pato frem se pato me de mohammed isaka ufre me frem be chance no su be sand ma hayo usu amu kemoni ana se youtuber pato me youtuber mere be na youtuber mere me youtuber 2014 na me youtuber e de no hu kemo suma ye wa anika e kuma obeji kemo suma okay kremo die ayade a manage ho member mu no na mehwe omoniam a moye no ayaniam a menim se woni pa oba wiase a ane na wose woni pa ye no ane na omoye a manage ho a mewuram sene mebisa woni ano umbeje kremo som no bi mu bi kan sem bi a enye de nsem bi a enye da e di fan kremo fo ho na se le uhu sa mikrofoni se mu na sata wono ujitum se ampani omo kana no kura na uji na sata mkwa un dintu ande na kure memba mu ne die mikrofo keka sekremo amo pentakwa amo kumnipa bet anu no nyina chi no me hu ni se aya nipa ade ne ya depa ana nipa pese wo se no omni pese wo bukremo animtia te me hu ni se sa ana tie aye dada ne ntro ane ahoya na ne peye wujo ni kremosum no wajo ni kuobi kremosum ana mpacho da be apart from kremo ni kwa na mjani asa na obeye kremo ni na udise pacho na mi di azowambik mukum dinu no yo medasi mala salamu alaykum alaykum salam alaykum pacho so dinise dede ismaila musa ufi pacho nsa umu ni na mufi ko ba kuso usu wa mungu kremu ni ya nase uba ji kremu mituba ye Allah akubar Allah akubar ee dene utuba na dente ya mituba ye mifia dawe na kremu esti ayami fe ana mifia umudi umumira kwansu ama mintina ma mituba ye ube etuba no uhae suna ufami huwa uye etuba fine se mebaiba tuba no esitate se bachi wansane sande mahano abenga kakra ntinayo ya fomu yanko ana me hwesere um life ni esko na ana ma me betu wey na before mba betu wa na me fa malam bia ye friend ni suli nti me fa ni suna wono ndi ba hu imam ina um tuba mi ba cho ani utu wo swa jo ni ke mo sum ko bia na ba cho de be ni ni secret na ma jo ni ya ya mo mutrin kwa ya mi enyi ya na pa bo ya da mo asi am na mas ko mo ko salari wa ye mo na duka tuba ni sum musulunta kamar yadda kuka sani ba fish da musulunci ba amma albarkan zuwa wurin taron tarika tijaniya da ababan da suke gani yasa suka karbi musulunci amma ba su karbi tarika ba tukun kamar yadda suka fadi amma sun zo gaban khalifa khalifa ya musu addu'a saboda yanda tijaniya suke tafiyar da lamarin su ya bar su kai sha'awa suka kashi addinin musulunci ku kasance tare da mu a Christian David accepted Islam through the effort of Khalifa when he met with the Muslim community at Binduri. أشهد أن محمدا
The people of Boku outlined the contribution of Sheikh Abdulahi Maikano towards growth of Islam in the area. Baskallemu anan ina muke muna a cikin garin Boku wanda ke jihar Upper East Region. Kamar yadda kuka gani mun yawata wurare da yawa tun daga Bungo zuwa Akumdo zuwa Sanduma zuwa Binduri sannan mun shigo a cikin garin Boku wanda ke wannan jihar wato wannan gari Boku da Garu ita ce karshen mu da zamu yi wato tour na cikin Upper East Region sannan mu shige ma Northern Region Karkari da ya saura tare da Halifatul Akbar kamar yadda bibuya a gare ku ba idan muka shigo gari haka muka yawata mu tattauna da mutanen wanda suke wannan gari mu ga irin abin da suke da shi na dangane da lamarin tarika tijaniya sannan da addinin musulunci gabaki daya a jagoranci da kokarin maulamu Shehu Abdullahi Ahmed Maikano radiyallahu ta'ala anhu tare da khalifa ne muke wannan tafiya kamar da kuka sani ko wani lokaci idan zai yi tafiya wato na yada addinin musulunci da yada tarika tijaniya wanda a turanci ake cewa evangelical tour wato muna yawatawa kauyuka da birane a inda ba light a inda ba ruwa a inda ba telephone network ba kowa ba hanya mai kyau ba asibiti muna yawo muna bin Khalifatul Akbar muna dauko muku masu kallon mu labarai da aiki da Sheikh Abdulahi Maikano yayi ya bari Sheikh Faili yana ci gaba da wannan aiki a inda muke cikin garin Boku kenan zamu yawata mu tattauna da manyan mutanen wannan gari sannan mu ji abin da suke da shi za su ba mu da ku masu kallon mu. Viewers, Boku is our location right now. As you know, we started this tour from the Upper East Regional Capital, Bolgatanga, and we proceeded to Akumdo and Bungo. We also went to Sanduma. Yeah, we also went to Sanduma. And right now, we are in the Boku Township, where we are going around the town to ask the indigenous of this community, that's Boku Central, to know the contribution Sheikh Abdulahi Ahmed Maikano radiallahu ta'ala anhu has given to the people of Boku for the upliftment of Islam and Tariqa to Tijaniya in the Boku municipality. So be with us in this program as we go around the town of Boku to ask the indigenous what Sheikh Abdulahi Maikano has done for him. All this is part of the 2018 annual evangelical tour that Sheikh Abdulahi Maikano has been doing, and now Sheikh Ahmed Abul Faili, upon assumption the seat as successor of his father Sheikh Abdulahi Maikano, he is continuing with this legacy. We are in this town together with Khalifatul Akbar Sheikh Ahmed Abul Faili for his annual evangelical tour to the northern and upper east region. Be with us in this program as we speak to the people of the upper east region, particularly Boku and its surrounding villages. Be with us. It's me, Yusuf Muhammad Dura. Stay tuned and enjoy the rest of this program. Sunana Alhaji Garba Usman. Sarki Nam Sarki Zango Boku wani shekara ka fara sarauta? Sarauta na yi 77 ne. Sorry, 77 ne. Tarika ne na shiga 67. Wannan tarika da ka shiga 57 nan tsawon lokaci ne. Meye tarihin tarika tijaniya a cikin wannan gari lokacin da ka shiga har zuwa ranar yau da abin da ka sani? To, abin da na sani dai gaskiya kafin Malam Maikano ya fara zuwa nan muna tare da Malam ɗanta ne. Shi ne shugabanmu, shi ne muƙaddarinmu. Mu duka wurin shi muka shiga tarikan tijaniya. To, muna nan tare da shi har Allah ya zo ya kawo Malam Maikano. Malam Maikano ya zo kuma nan garin ya sauka. To da ya sauka, farkon zuwan da ya yi
mu ne almajiran su nan garin akwai wasu da iya kiran sunan su amma da na sani da ma bare sun zo nan ma mu duka mu yi magana tare da su to basu zo ba dan shi lokacin nan da ko aure ma bai yi ba ya zo nan ga ya bude makaranta na tuna malaman da muka yi karatu akwai Malam Hassan akwai Alhaji Tankase akwai baban ma yanzu haka yana a Shama akwai Malam Ahmadu shi ya rasu da su Halifa wanda Muhammadu ga duka suna ciki akwai almajirai da yawa da yawan su kuma su rasu to mu muka bude makaranta nan wuri nan gidan Umar Banki yake karantar da mu lokacin ba mu san wani abu haka sosai ba shi ya bude muna makaranta muna ta zuwa karatu wurin shi kafin ya zo ya aure malami kudu ainihin karatu ko zauna gaban shi kai ko dai da yake ya zama shi ne kuka doki kanku ku almajirai don saboda suna cewa bai da almajirai kuma bai karantar da kowa ba ainihin karatu ne kuka zauna gaban shi da littafi kuka yi ko da yake ya zama shi ne kai kuka bi shi kuka ce malamin ku to karatun da muka yi gaban shi ya mai da mu ne kaman almajiran da ya fara dauka ne su fatiyan ga su tabbatiya da zuwa har taba alamtar kaifa duka ya karanta mun mun karatu wurin shi ne har muka kai sabbi muka wuce muna ta yi da ya mai da mu kaman yara ne lokacin muna amma lokacin ba yara bane amma saboda tajwidi da wani abubuwan da ya kamata mu yi to she muka continue da wurin nan to daga baya ne yazo su sa mu na cikin batul tatfali tafati duka muna yi amma shi ya mai da mu kasa tukunan muka taso yaga kaman mu ma dai mun san wani abu ciki tukunan ya sa mu gaba yasa koyi littafai hannun shi ko eh alright kuma bayan karantarwa da ya muku kuma me kake gani yayi ma tarikan Tijaniya cikin wannan gari ba ko ya samu ci gaba oh malami kana ai ba iya magana ma wallahi tallahi shi yazo wayar da kanmu batun tarika Tijaniya kwarai wallahi ya zo asin hannun malam dan tani malam dan tani yayi kokari da mu kwarai don lokacin shi muka san tarika shi yasa mu komi da komi malami kana ya zo iske mu cikin tarika muna yi tukuna shi kuma ya sa mu gaba muka ji har muka yi tarbiya duka wurin komi da komi hannun shi muka yi tukuna auren shi duka da mu aka yi da auren shi har wanda ya ci abokin angon shi ma ni na san shi ba muna ce mai baba bibi dan malam Sa'idu mai babakin masallaci ne dan shi to abokin shi kizo shi yaya shi ya girme mu shi ya zama abokin ango aka aure bingel kan idan duka aka yi wannan a malami kunu yayi zama da mutanen wannan gari har ya yarda da ku yana daga cikin wasirci da ya ce wa idan ya mutu garin Boko a kara zo da shi fare abin ne shi garin Boko me kike ganin ya kawo wannan mutunci tsakanin ku da Sheikh Abdulahi Maikano eh to don da yazo gaskiya mun tarbe shi mun rike shi kuma rikon kaman uba wallahi mun rike shi kware don komai yace mu yi da sauri ne wallahi bamu wasa da malam kware lokacin muna da kuruciyar mu da karfin mu ko ina malam yace mu te mu yi mun te mu yi lokacin nan fantu muke shiga mu te har fare da yazo ya koma farin nan amma farko garin ga ya zauna kafin ya wuce je ya karatu kaula nan ya fara zama da ya fito Kairo nan ya zauna muka yi karatu kadan tukuna ya wuce ya te Kairo ya je karatu ya zo insha Allah oh ashi malam bai wasa da shi wallahi malam mai Kano ya zo garin ga a malam bai mu da shi duka ba mu zama wallahi sheshe kai ka zo kai kaza haka yake sa muna ta hidima wurin malam yana daraja malam kwarai wallahi Allah mun gani kan idonmu Allah saka da alheri talamba masu kallon mu kun saurari a baban mu mai martaba sarkin Zangon Bako kuma kun ja baban da ya fadi duka ba wai shi ma ya samu tariki bane akan idonsa akai kun ga dicin da ya bayar na karban tarika
kuri kusa shekara 61 kenan lokacin da Ghana za ta samu independence wannan shekara shi ma ya shi tarika sannan kuma yayi sarauta tun 1977 kusa shekara 40 da wani abu ke ga yake kan kujera Allah saka da alheri kwata shi tare da mu muna cikin garin Boko mu kalkuli zamu tattauna da manyan mutane mun tattauna da matasa sannan mun tattauna da iyaye mu mata kuma dangane da zaman Sheikh Abdulahi Maikano a wannan gari ni na ku Yusuf Muhammad Dura nake gabatar muku da wannan shiri nake cewa ku kasance tare da mu Maikano Malam assalamu alaikum Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah zaka nuna mana sunanka. To sunana de Muhammad al-Habib. Muhammad al-Habib wani abu ka sani game da lamarin tarika tijaniya cikin wannan gari Boko. Gaskiya kun mun tambaya mai girma. Hakikanin gaskiya iya sani na dai rayuwa na dai da na tashi misali dai a cikin garin Boko. Hakikanin gaskiya a lokacin nan dai kaman dalika mutane wasu ba su fahimci yanda abin yake ba to game da batun wa'azizikan da yake yi yasa mutane yasa dalika tijani a cikin zukatan su suka ji saboda irin kokari da bayani na wa'azizika da yake kuma da kayan shi a lokacin da saboda bayani da maganganun shi yana fitar da kalmomi dai na ilimi da na dai misali hada kan mutane da wannan lokaci shi yasa dalilin da yasa jama'a suka fahimci dalika kenan sa'annan kuma iya dai gurgurdo da abin da su da mu babanni mu ne a lokacin da manya ne sa'annan kuma mun ga sun sallama masu duka suna bin shi to shi yasa mu kuma dole ne in dai ba zan yanzu dai da abubuwa zo dai misali dai kaga a cikin kowane irin aqida kaga an samu rabuwan kawuna to dan shi wannan wani abu ne wanda ba yanda za a yi a ce duk abu mai kyau ba a samu sabani a ciki ba mun gode ku malam assalamu alaikum amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh malam zaka nuna mana sunanka idan kana da masayi kuma sai ka nuna mana sunana malam ali galadima na zango wani abu ka sani game da lamarin tarika tijani a cikin garin Boko mu kuma abinda muka sani abinda malam yayi garin ga muka sani gaskiya lokacin da muke mu muke tare da malam Maikano ke zuwa nan bayo bane tun ba mu san abinda muke ciki ba har muka zo muka san abinda muke ciki je zo garin ga kamar da wanda fa za mu shiga mota mu je can wurin mil biyar ko shi da mu je mu talabo shi mu zo gari a kashi masauki a kashi masauki gari Allah ya bar kuma mu muna tare da shi wurin hal malam ya bar gari lokacin ma mu ba mu cin dari kan ciki ba mu yi amma iyaye mu ci suka tashi ya soyayya ciki to dalilin iyaye mu kuma har gaba da mu sun yi kan batun mu shiga dalikan tijaniya tunda suna yi shi muka ce mun ji abun ba abun wasa bane ba a shiga a fita ta mun kuma ni ina business ne ban samu lokacin da zan zauna in wannan abun mun ce to in dimma da rabon mu yi mutanen Allah da za mu shiga mu yi amma tun da ake mulki tamal newo mu mun zo muka shehu handan ya zo bai da mutanen shi bakarat in je zo mu labarin zuwan shi in je zo ne zo nan ma haka za mu yi zikiri mu ta har gida wurin shi mu je mu gashe shi kuma ya zo nan ya mana majalisi farko ne zo garin gabe majalisi shi Bagdad in za shi kuma Allah kaje wa za shi ya mana majalisi shehu handa sannan ya bar garin ga muna aje mota biyu nan zuwa Tamal wulin mil din shehu handa mun shin kaje shehu handa har bar duniya mu da shi muna yi wani wani mu da shi nan kan batun da kace janiya kuma dalilin malam Maikano ne duka kawon ga sanadiya duka abin da yake yi shi mu dai mun san kuma dalilin malam Maikano ni Allah sa na shiga rikan don da ban yi iyayen ku suke har gaba da mu ya kamata mu shiga mu yi kace abun an ce ba za a shiga a fita bane an nan shiga shikenan kuma a gwada wasu abubuwa sharuɗa da wanda bai dace kana ciki kana yi ba to ni kasa lokacin da zan mallaki hankali na shiga lokacin da suwan imamu na garin ga lawan da za a nada imamu muallimu to wannan lana na ashi daikaci janiya kuma da ashi daikaci janiya in naje yamai ina shiga mota je mil 3 je wajifan kuma bai ni kade inda nace duka ina je Accra ina kason garba ne inda nake nan ina hasi ina shiga mota in biya in je wajifan kuma nace za a shishi ba a shishi da wasa ba abinda ka inda aka fari ya ka tunga gudu abinda Allah ya sa mu yi muna yi kuma kuma duka dalilin malam Maikano ne lokacin malam Maikano zo garin ga mu ba mu da zama ko aiki ba mu yi muna gindi shi har ya bar gari shi abun da kai magana cewa tarika da ka karbi ba kai wasa da shi ba ka nuna kuma abinda Sheikh Abdulahi Maikano yayi ma wannan gari wani ne nasiha zaka yi ma jama'a dage da tarika tijaniya da lamarin Sheikh Abdulahi Maikano eh to tarika da Sheikh Abdulahi Maikano kuma ba batun dalika kai Sheikh Abdulahi Maikano
ya bayyana shi garin gaba har da sai don tarika bai shi da sallah tarika bai shi da sallah duka yana mana bayanin yanda batun sallah yake kan batun tunka alwalla ya fata ka iya wannan abubuwan duka har don ba su kai ba sallan ka baje cika ba ba su ba batun tarika Abdulahi Maikano kamun nan gaba ya kamun nan kan batun tunniya alwalla har kai sallah sannan kai wazifa ehe kuma Sheikh Abdulahi Maikano abubuwan shi da wannan muka gani da wanda ga duka in zamu fadi shi wani ka fadi shi an ce ko ariya ne ko ga abin da kai kuma Sheikh Abdulahi Maikano ya zo garin ga muna cikin matsalan ruwa ruwa muna karfi kuma cikin damuna ne ran da shi garin ga su malama malumu su mala inu sa duka suka te wurin shi aka shaka ce malan ga ruwa ya muna karfi shi ya kamata mun shi ah yace malan inu sai ce har da ku kuna gari ana wahalan ruwa za a ruwa kuna cikin gari shi a yace ai tsakanin mu da Allah ba alƙawari haka inda shi malam Maikano to wannan ranan ko ina jin mun kwana mun samu ni'ima ai wannan eh ai muna ruwa wannan ranan eh da ikon Allah mun samu wannan ruwa yanzu shi abawa wanda muka sani gaba da batun malam Maikano inda wai wasu muna ji wasu kuma mun gani kan idan mu mun gode kwarai ga Ladina Allah saka da lafiya to haɗu da masu kallon mu kun saurare su har yanzu kuna tare da mu a cikin wannan shiri ku saurara gaba kuma zamu saki tattaunawa da sababbin mutane malam assalamu alaikum wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh da farko zaka nuna mana sunanka sunana Daulahi Muhammad Yunus to malam da farko dai abinda muke nema gare ka muna son ka nuna mana wani tarihi game da lamarin tarika Tijaniya a cikin wannan gari bako astaghfirullah ni dai yaro ne ban iya faɗi wani abu da aka haife ka ka tashi yanda kaga tarika Tijaniya wannan dai wanda an kaife na tashi na ga tarika Tijaniya na tafiya bako sosai sosai kusan dai in ce shehu malam din tuni shi ya samu tarika ta Tijaniya kuma shi ya samu tarbiya to ina nan ga yana tafiyar da batun tarika wanda muka san yana fitowa daga kurmi ya zo nan yana taimaka mishi na Sheikh Abdulahi Maikano yana zuwa nan ga in ya zo ana je ya unguwa ana wa'azi yana kiran mutane kan addinin musulunci yana kiran mutane kuma kan tarika ta Tijaniya ya kai muna tafiya har ƙauyuka bayan makabira har garu ana tafiya tare da shi kuma mun taba tafiya ma tare da shi yayi wa'azi mutaye wuya mun buga kafa ne tun daga garu saboda jama'a muka zo gida da kafa na san wannan na tashi yaro da ni akai wannan kuma in je zo ba ko cuma din tani na organize ne ruka mu tashi daga nan ga halbariya halgaban bariya wato a dauko shi a zo da shi lokacin ma akwai shata halicha ta na sa wa'annan zikirayen cikin waka yana cewa ka da zabila yana kiran wani kauye ma na gaban zabilan duka ya sa su cikin waka kuma jama'a na nan kware eh shine wannan na sai yana fitowa daga kurmi yana taimaka ma shi malam dan tani kan kira addinin musulmi tarikan shi Tijaniya malam muallim dan tani mun yawo cikin wannan gari idan muka yi magana batun tarika Tijaniya sai a kawo sunan sa sai a kawo sunan Sheikh Abdulahi Maikano wani alaka ke tsakanin su ya mutuncin tsakanin su yake wallahi akwai wani rana na taba zama ina waje shi na ga halifa mu Sheikh Tijaniya ya shiga wurin shi malam dan tani shi ne ma na shigo sai na tambayin shi irin alakan da ke tsakanin shi da Sheikh Abdulahi Maikano shi dai abin da na san Sheikh malam tani ya ce ne yace sai Allah yace tsakanin shi da malam Maikano sai Allah har ya ce na fadin da baki sai na cewa yana kiran Sheikh Abdulahi Maikano sarkin waliyai malam tani ya fadi haka gaban idon mu ya fadi yace gaskiya sun shaku kuma ya san Allah ne ya hada mun da shakuwan su har yana gwada mu na shi da manyan malam masu rabu daga ganan ga sun yi fada saboda Sheikh Abdulahi Maikano yace mai a rayuwarsa da bai taba so wani mutum wanda baya tsoro a cikin rayuwarsa yana da himma ya kira mutane kan addini da dariƙa kan Sheikh Abdulahi Maikano ba so shi bai tsananin shakuwan su ya rasa irin kiran da zai masa sai yana kiran sarkin waliyai kuma Sheikh malam tani ya yarda da shi kuma ya yarda da Sheikh Abdulahi saboda akwai wasu maganganu da yazo shi Sheikh Abdulahi Maikano ya ji hal cikin magana yana cewa aka ce wai Sheikh malam tani ya fade ce a kowa ganan ga ya iya fadi wani abu kansa ne shi in ƙarya ne ya yi tsoron kare shi ne amma ban da Sheikh malam dan tani ya fadi shi aka yace akwai yadda tsakanin shi da Sheikh malam dan tani kwarai kwarai kuma abin da ke tsakanin su sai Allah eh ya fadi haka Sheikh malam dan tani ya fadi mun haka Sheikh malama ne shine gaskiya kan da muke zuwa maulidin bako kaman 3 to 4 years mu yau mashakil na zuwa ana cewa wai diyan Sheikh malam dan tani ba son malam mai kano da wallahi ƙarya ne eh ko ina ko wani gida ko wani unguwa ko wani zawiya suna da mashakilan su kuma duniya ikhtilafu jaiz an na samu sabanni amma tafarruq mamnu rabuwa ne ba a yi
so kowa na irin damuwar shi a ungwon shi a garin shi a gidan shi su kyale mu tsakanin mu da su kanda Allah ya iya raƙayin shi mu mallan tantane shi Alhaji Abdulahi Maikano suka rabu lafiya haka kuma mu da su zamu rabu lafiya to ni fata ne da mutane da suke yawan mu ga su ido suna kallon mu lokacin da Sheikh Abdulahi Maikano ke zuwa garin ga daga cishe shi mallan tantane an kira mutane kan dariƙa usun zagin mallan tantane suke da Sheikh Alhaji Abdulahi ba irin zagin da su ne shi ba bayin zagin da bayin Sheikh Abdulahi Maikano da Sheikh mallan tantane suka tsaya kan kafan su har gari fa ila yabi ko ina yanzu an zo a ce wai wane bai son wane bai son nan kawai ni fata na da irin jama'a haka su hakuri su samu su ido Allah masu kallon mu kun saurare wannan dan uwana mu kwana daga daya daga cikin diya na Sheikh Muallim Dantani radiyallahu ta'ala anhu Allah ya kara masa rama kun ji maganganun da yi kuma maganganun shi bai samu bambanci da waɗanda muka tattauna da su gabanin mu tattauna da shi ba ba bambanci a tsakanin maganganun su wannan ke tabbatar maka da cewa duk maganganun da mutane ke yi maganganun gaskiya ke ne ba shawara wannan mun bullo akan sa ne ma yana karantar da yara muka roki muka tattauna da shi muna muku alƙawari cewa ba za mu nuno muku wani abin da zai zama na ƙarya ko ko wanda zai bata muku rai a cikin wannan shiri ba dukkanin abin da za mu nuno muku wanda zai kwantar muku da hankali ne ya sanar da ku kuma ya ilmantar da ku ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri malam assalamu alaikum wa alaikum assalam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh da farko zaka nuna mana sunanka sunana dai Yaqub amma ana mun lakabi da liman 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 haka dai ake kira na da shi na shahara amma sunana Yaqub dan mallan Dantani Bako tunda aka fika ka taso a cikin wannan gari Bako me ne matsaliyanka dangane da zamanin tarika tijaniya tarihi yayin da ka tashi kawaye idan kai budi kana ganin zamanin tarika tijaniya me kake da shi zaka fadi game da wannan tarika zan ce game da tarikan tijaniya sai dai mu ce alhamdulillah domin mu ba za mu ce wai ga lokacin da tarikan tijaniya ya fara ba ko ba mun tashi mun iske ubanni da kakanni suna ciki kuma ba abinda za mu ce game da tarika sai dai ci gaba ake samu kuma sai mu ce albarkacin tarika yau ya bari addinin musulunci ma yayi karfi kuma alhamdulillah kullun albarkacin manya yau dariƙa yana ƙara samun ƙarfi ne yana ƙara bunƙasa ne saboda shi ba abin da za mu ci shi dai mu gode mu Allah mu gode mu shahannanmu kala kowan luka gari idan ka je lamarin tarika tijani na fuskantar masaloli da musulman wanda ba su son tarikan yan sauran akidu daban suka yi cewa tarikan tijani ya bid'a ne wannan gari ba ko kun taba fuskantar irin wani abu haka ai wannan ina jin ko ina ba za a rasa su ba akwai masu fadi amma yau masu fitewa wai bid'a ne yau sun ga abin kuma ai kusan kaman ba bid'a bane domin su da kansu yau suna tabbatar da cewa da abinda suke korafi kai ba su fahimci bane amma yanzu sun fahimci sai da yake dai ka san ko yaya dai ba za su rasa dai abinda za su rika zarge akai ba tunda ba sa ciki kuma kamar yanda dai muka sani kuma dai kamar yanda manya ke nunawa ita dariƙa dama zabi ne na Allah ko salati ga manzo Allah Allah ba kowani musulmi Allah ya kira ba ya kira ne yace ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda kun kai imani kenan ba kowani musulmi ba ma Allah ya kira to balle ma dariƙa ai gaba ɗaya kenan to tun da yake zabi ne na Allah mu she mu gode mu Allah Allah da ya zabe mu ya sa mu ciki su kuwa da ba su ciki muna musu addu'a Allah ya sa su fahimci abinda ke da ciwo shine a samu musulmi yana zargi to wannan ne ke da damuwa an ba shi ba alhamdulillah da akwai sunan ga suna zargi amma yau shiru to waye samar da ku a cikin wannan zargin su alhamdulillah gaskiya dai a ce sai in ce shehannai da maluma to amma kamar yadda kowa ya sani mafi shaharan wanda yayi tsayin daka ya kashe dugadugan munkira aika ba kaman babban shehu nan namu Sheikh Abdulahi Maikano Allah ya kara mai karama lahira na'am Sheikh Abdulahi Maikano yayi zama a wannan gari mun tattauna da mutane da yawa sun gwada mana alakan da ke tsakanin shi da Sheikh Muallim Dantani yana da karfi kwarai kai fa me kasa ne tsakanin Sheikh Abdulahi Maikano da Muallim ya kake ganin tsakanin su yake wallahi duk abin da zan fadi game da su ban ce komai ba domin nisan da sun kai tsakanin su wallahi ni ba zan iya ce wani abu ba sai kallo kawai domin ba ma wani bayani da zan ce wai ba wani bayani kwata-kwata da zan ce wai ga wani abin da zan ce alhamdulillah tafiya sun kai irin tafiya na bayin Allah aka zo kamar da yadda na faɗi tun farko ne wallahi ba zan iya ce wai gashi ba sai dai mun san tare suke mu tare muka mun tashi mun gan su tare ne
muka je wo har suka kai lokacin da za su koma ga Allah suna tare kuma alhamdulillah mun ga irin hidiman da sun kai kamar yadda na faɗi tun farko yau albarkace su ne zancen munkirci shuru zancen kahurci shuru sai dai abin da ke tafiya na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mallam a ƙarshe me ne nasiyan ka zuwa ga masu kallon mu eh nasiya dai ga masu kallon mu abinda zan yi shine abinda zan ce shine wallahi mu koma mu rika mu riko da dariƙan nan kamar yanda magabata suka hore mu da shi kuma abinda zan ƙara bisa shine kada mu zamanto wai muna so kawai mu ma mu yi kokari muna ciki ba muna waje muna ta fita a mu ma mu shigo ciki domin su ma ba sun so ne a gan mu kawai wai ga mu nan muna bin su kawai ba a su ma sun so a ce wai mu zo muna tare da su in ta son su ne ma in muna da hanyar da za mu a ce mun wuce inda suke suna son haka nan so nasiha na ga yan uwa mu dawo mu kama dariƙa kuma mu bar sakaci mu bar wasanni mu komo domin da ita ne zamu samu natsuwa yau da ita ne muke fankama muna ji kaman gobe kiyama muna cikin as-sabiqunal awwaluna wa'anda zasu raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgiya gidan aljanna alhamdulillah alhamdulillah mallam mun gode kwarai Allah ya saka da alkhairi alhamdulillah masu kallon mu kun saurare daga cikin manya na wannan gari ba ko kuma kun ji abinda shi mai fadi da masaniyan sa daga da lamarin tarikat tijaniya da lamarin Sheikh Abdulahi Maikano da lamarin Sheikh mu muallim dantani radiyallahu ta'ala anhu ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri assalamu alaikum wa alaikum salam farko za ki nuna mana sunanki ya kun suna na Rainatu da Fore ina cikin garin Boko ne to ganga gari Boko Sheikh Abdulahi Maikano mallam Maikano ya zauna garin ga me ka sani game da shi cikin wannan gari wallahi na san game da Jallo sosai Jallo zai bayyanan muna da addinin musulunci Boko da ba mu san abun da ake ce ma faila ba ba mu san abun da ake ce ma Jallo Jallo ya zaba mun gane abubuwa dewa cikin boko nga ya ba mun gane tarika mun ga musu abubuwa da yawa gaskiyan Allah ni na mu Jallo godiya ni na mai an bayan Jallo kuma godiya don Jallo ya ba mun san abubuwa sosai tun na jin Jallo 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 ba sa har na zo na san shi har na yi shigo mu yi mai wasan fulanawa da na Musawa don shi ba kaman Jallo Jallo shi ma ya yi da mutanen Boko har ya ce ma in ya mutu garin ga abin ne shi garin ga me shi ga ya kawo wannan abin wallahi sosai don ya yi da mutanen Boko don muna so shi so dai muna so shi hali Jallo tun da mu ma muna so shi nuna muna kaman soyayya kun ya mutu in Boko yake a bisa shi Boko amma ya mutu wani garka ne a kawo shi farai a bisa shi don shi muna ma Jallo godiya kuma muna ma su Abdul Faili godiya muna ma kowa godiya ni ba mu wasa ni abokiyan wasan su ne don shi ni kuma su duba su yi mini addu'a don shi mu ba Jallo nan ko an fasa Jallo ko ina yake she mun biyo su gaskiya mun gode ki magana batun Halifa Abu Faili da baban shi ya rasu Sheikh Abdulahi Maikano shi ya zama Halifa shi ma yake ganin bare shi a wallahi wa mun yi shi daidai ne ko mun shi na taya daidai mu dai ba mu gan mistake shi ba duk wanda nake ce su ga mu dai ba mu gani ba don yanda baban shi ke tafiya da abubuwan lamar haka shi kuma yake tafiya da nashi Allah ya bar mu ne shi Allah ya sa ya rika mu don shi muna mai godiya ya ta kokari da mu haka na ya ta muna addu'a mu mutanen Boko insha Allah mun gode kwarai sai rai ka samu lokaci ka tattauna da mu Allah ya saka da alheri ma azu kallon mu ku salare ta ma abinda take da shi ta fadi gaba da Sheikh Abdulahi Maikano ta ce shi ya nuna musu musulunci shi ya nuna musu tarikat tijaniya ita tun tana yariya ta ga amincin da ke tsakanin Sheikh Abdulahi Maikano da kakanta har ta tashi ta girma har ta yi hankali ta gane kamar wannan mutumin bawan Allah ne ya raye musu da addinin musulunci ya raye musu da tarikat tijaniya don Allah da annabi ni ko yaushe ina magana idan muka zo muka tattauna da mutane suka yi magana ku ba mu fi ku hankali ba masu kallon mu kuma Allah ya muku kyautan hankali maganganun da mutane ke sai kuma ku sa hankalin ku ku yi aiki da shi ko kuma ku fidda natija ku fahimci ma'anar maganar da suke yi ba wanda zamu tattauna da shi bai gode ba Sheikh Abdulahi Maikano dangane da aiki da yayi ba kowa na tabbatarwa idan an ambaci sunan wani malami a cikin wannan gari sai a ce Sheikh Abdulahi Maikano kuma ya zo ya kara nashi gudumuwa ya kara nashi taimako wanda muka tattauna da su duka kun ji su duka sun ambaci sunan Sheikh Abdulahi Maikano cewa ya nuna musu addini ya nuna musu tarikat tijaniya sun kasance shedu kenan gare shi ko kiyama su sai a gaban Allah su mai sheda ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri 7 persons were initiated in the tijaniya sufi order in Boko during his 7-day long da'wa in the municipality